yanzu dan Allah haka zan yi ta zama a cikin gida? Dan kasuwan ma da mutum yake samu yana fita sai a ce ko da yake da mota ne ya ce ka in fita. Gaba ɗaya ma mutum ya rasa me zai yi a cikin gidan, sai dai ka shiga nan ka fita nan. To ni mai ma zan yi yanzu? Dama na ga ba duka abubuwan ya siyo ba. Kawai bari na je na canja kaya. Bari in gani to yanzu ya za a yi mu je kasuwa. Yauwa malam, ina son kaji guda 3. A miƙo min jarka 2. Yauwa ba ga har na je na dawo ba? Na ga ka manta ne baka siyo kaji da man girki ba, kuma na ga da mutane ka hana na fita. Shi ne na ɗauka doki na je, kuma kaga ina fita ko ɓata lokaci ban yi ba. Cikin mintuna kaɗan na je na dawo. Kawo Mansur ya kusa dawowa. Gashi ban dafa abinci ba. Bari na yi sauri na je kasuwa na ga me zan samu. Inna lillahi, ba dai mai ne ya ƙare ba. Gashi babu mai a gari. Na san me zan yi. Allah dai ya sa mai zogale ta fito yau. Amma kuma kawo Mansur na son kifi.